yayi sahur tun karfe 4 na mareci yaka shiga kicin yana zaune yana jiran su a ƙara abin budin baki tun 4 yana cikin kicin sai 7 ya kai tuwa to ka hada min akwai wanda ka kauna da muhibba ta abinci irin bakin boda kai an taɓa kai ma Dodo hura da ƙasar Labano an gato da ita da Rabanul Baraya irin madarar da in kana talaka ka fara shanta kana samun kare arziki to irin wannan hura ce ta mai gida wai bakin boda kawai bakin halin Dodo wanga live an yi abu boda ba haka an kai ba boda tsakanin da Allah mai gida na hituwa ya ce wata bahura tai da jirgi an ka biya mu hura wata taho da wata kaza amma la boda irin 50 liter na rance da Allah wai daga testing ya shan hurin nan 50 liter daga testing dubbulan da haga ya cire na ramin wurin ga yan tsari ne don kwalla 4 ya ka sha ta kunu everyday dole ne irin su bakin boda a wada mu shugaban kasa akwai aiki cikin kasa ga shugaban kasa don akwai waɗanda suka ce uwanin kasa